Omo, wetin dey happen? Omo, nothing dey happen. Omo, no let mold them. Pam, mash carbon, you dey lost. Yoko koko, yeah, yoko Jano, wo papa mo, we are crying down to our soul. Wannan irin abu ne na ga ma'aikatan ga tuna son su yi min kolokolo fa. A ce yanzu ga kwano na riga na sawo shi na aje amin sun kasa buga min kwano. Gaskiya mutum ba kyau. Ya in tushe kuɗi kai. To waya suke so da mu fa yanzu ga kwano an kawo amin sun kasa buga min kwano. Kai mutane ba kyau. Suna son su yi min kolokolo su yi min wasa da aiki fa. Ga gidana wanda nake kuma na ga ya kusa rusgawa wannan na ma da ni riga ni suke so in hada in dawo ciki na ga har yanzu ba su buga kuma bayan na biya su wai wani irin abu ne wannan suna son su yi min kolokolo jama'a ba tawassali ba dibawa kai gashi mata na mama Luku ta dame ni damuna ya kama ni ban san ma wani irin abu take nufi da ni ba gaskiya ma'aikatan nan su yi min sakarci fa ta ya zan gaya ma mata na mama Luku in ce ta yi hakuri saboda na biya ma'aikata amma hanyar da sun kasa buga min kwano fa suna ba shakka anan na da kuɗi na daidai ta nan na da kuɗi na. Hausa Fulani ya gari. Lafiya lau, kawo ni lafiya. Lafiya lau Hausa Fulani ya kike. Lafiya lau. Alhamdulillah. Wato nan wurin da kake gani na inda kake zaunan nan fa nan na da kuɗi na. Hausa Fulani wani irin bayani? Ya kana tambaya ta wani irin bayani ne in ce ma na da kuɗi na. To ya giri da yawa ki ce baki yanda kuɗin ki ba sai anan kofar gida na giri da yawa. Ni da ni biyo ta nan ne rana ita yau nan na da kuɗi na. Kada ki mara kai ka gane ka ɗayar ba kada kai mara shi mutunci. Ki Hausa Fulani kina da matsala. Ina ganin mutuncin ka. Ki ya ishe ki Hausa Fulani na riga na ankara da ke sai ki dora kamar ki je ki sata. Za ka ban kuɗi na. Ya yanzu giri da yawa a ce baki yadda kuɗi ba sai kofar gida na. Ina jin kunya bayan ina ganin mutuncin ka. Jira Hausa Fulani. Dan yarba. Jira Hausa Fulani. Ba ni kuɗi na. Jira Hausa Fulani wani irin kuɗi kike nema ne? A'a za ka gani. Ina riga na gane ki Hausa Fulani da da kai rashi jira. Wallahi ba dai in tara ma mutanen anguwa. Wani irin ki tama ma mutanen anguwa bayan ni dai ani yaro ba anin gari. To ya nake yadda kuɗi na nan ne ko gidan ka zo ka ce to jira Hausa Fulani ba dai kuɗi kike so. Ba ni. To ai na sani ai Hausa Fulani. Kun san bayan rajiya. Wannan wayan mata wace? Taka ce tare ne yadda suwa tare ne yadda suwa to a Hausa Fulani Allah rufa miki asiri da na tara ma jama'a wallahi ya za ki tara man jami'a ina dan yarbawa a nan anguwar ka sha kashi wallahi in sha dukan tsiya kawai ku tsinci abun mutane amma a zo cikiya ku yi muki aka ba ku Allah sai ki Hausa Fulani a dai biya hankali Hausa Fulani da jama'a fa kada ka dame ni fa ki biya hankali da jama'a fa kina son ki min kolo in kin kara dawa wallahi sai kin ci kane yake sai kin ji kane yake in kin kare dawa kofar gidana na sha kan maki ba kai ina samun irin waɗannan ne ai lahiya lau 100 tara kuma waya wannan waya ai za ta kai naira a ani na samu sana'a wallahi ya ne kai bari in bi tanan ne ina tanan ne akwai jama'a kai ku duk wanda ne ido da shi alƙur'an na rubuce shi ba shakka anan na da kuɗi Salamu alaikum Jauro. Ni ce bisa shan nan Jauro idan ka sake su sai ku kora su ku je wurin kiyo. Ganin na kwaso waɗannan ƙwayaƙwayin kajin zan je gari in sai da suwa. Masha Allah ka gaya man da bafato. Na gode. Ba shakka anan na da kuɗi na. Daidai ta nan na da kuɗi na. Babba zan kira ka bari ina magana ne zan kira ka. Ina magana da kai kana magana da daga ina hake ina kai kuma. Ka ina ruwanka da inda zani je ne. Cikiya ni kai. Ƙwayaƙwai ne na ɗauko zan je gari in sai da suwa. Ƙwayaƙwai to dama su ni ka biɗa. Yawon ga da kaga ina yi ƙwayaƙwan nan ne yadda suwa. Kana nuhin ƙwayaƙwan zabi nawa kana nuhin naka ne? Ba ƙwayaƙwan zabi ba ne. Ƙwayaƙwan zabi ne. To su ni ka nema yawon zabuwan naka wani kala ne? Ni za ka tambaya zabuwa na wani kala mai tsabe ne ko ba mai tsabe ba ne. To zabuwa nawa an mai tsabi
waɗanga takalmin da kake gani ma nawa ne su ma waɗanga takalmin ni yadda su ba dama na ji ana cewa ka da barayi ne ni zaka wa sata bawan Allah to wallahi ko ina kai ka ga yan sanda zan ma rashin mutunci a tsaya kado bana son kana taɓa man jiki kado ina kai ka ga hukuma ni kana magana hukuma din nan sai ka sa in yi fitsari to ai nika yadda abu kuma in ta wuri cigiya in game da kai na ga abu na kuma haka na tsaya ma wani abun nan ne yanzu tsaya kado dan Allah kado ka yi hakuri kado dan Allah ka yi hakuri cewa ka bani haka na tsaya ma abun nan ne ba dai kana magana kwai na ka bane ina magana na baka kwai na baka da Allah bani takalmi na hada takalmi na ka ne da Allah bani takalmi na kado mu ta wurin hukuma ba haka za a yi ba kado ba haka za a yi ba haka za a yi ba tsaya da Allah muna magana ka daina magana hukuma kado cire ba ni hada takalma duka naka ne ana garkame ka amma wannan ka sani fa ba naka bane na dai baka ne fa mu ga wannan waya ba Nokia bace duk tare ne yadda zuwa har wannan wayar da kake gani ni ne yadda ita to kado kana son mu kwashe da kai lafiya baka san fulani bane ko mu ta wurin hukuma a tsaya kado a radun Allah wannan waya ba naka ba kado to mu tahi ba waya ba kana ja ga waya to a nake yadda abu ne yadda da wayar da takalmin da waɗanga kwakwan ne yadda suwa yanzu ba za ka tausaya mani ba ko takalmi na ka bani in je gida oke kana son mu ta wurin hukuma a'a ba haka bane gashi mu ta wurin hukuma ba haka bane je ka ba komai je ka Allah ne zai isa mani a radon Allah wannan mutum ya kai azalumi wannan kwayakwan da kana gani niyya ta ina sai da su in je in yoce fa ne gida amma ka gan shi na barawo ya tare ni ya anshe Allah zai maganin ka dole a yin koma tun da ba wani abu da zan je da shi gari Allah ya zama da mutane ba imani kai yanzu fa na biyo wai kuroranta ina tafiya kawai na gama da wata yarinya karama ta je tayo kasuwa ta dawo ta sai da kayayyakin ta kawai wani gaya ya zo ya kwace ya kara gaba kai mutane ba imani a ji tsoron Allah ha ka je da karfin ka je ka nemi na abinci umma ina ba za ka je ba kawai sai dai ka je wai kana taran hanya kana kwace ka kuɗi a kwace wannan ka kwace wannan a kwace wannan ga ka da karfin ka ha ba Idan ka gama sai faɗi. Ina gan sa kyalle aka. Idan ka gama sai faɗi. Ya garin ne. Ya yake cikin da gajere. Ala to ka zo zangul din kenan. Na je zangul din wallahi ina gani dai kawai zuciyata sai nazari kawai. A to me ke faruwa ne hala? Kai mutum na wallahi. Ai sai a hankali fa. A duka Najeriya haka ta kari nawa. Kai. Komai ya riga lalace. Ai aka da ba nuru fa babu wani roba dan gama gaskiya abin da ka faruwa cikin garin nan. Ko ya gama gayu ba aikin da suke ko sai kwace. Ka gane? Ya ga mu kai kuma aikin me za mu yi anan cin wurin ka gane ko da mun ga gayi ya zo ko kan mu kyale shi ko mu bincike shi me ya zo da shi haka daidai kawai a can fa akwai kuran ne fa na gamar wasu fa wani wata yarinya ce an zo mata talla kawai wani gayi ya zo ya kwace ya kara gaba ana da naji wannan labarin ni ba zan je da safa aka zo ana askuna ana ga mu ni ba zan je da karamin yaro fa sai na zo gaba fa ni ma mai fa ni duk karamin yaro ba zan mai wani fasan mai karfi maji karfi na karamin yaro uwa ta aiko shi amma ba ka gane shi ci daga shin kai ai ina ga maza bar kawai bari kawai gajere shine magana daidaita nan na ya da kuɗi na anan na ya da kuɗi na kawai ku bani haƙina ko in bar ku da Allah ku lalubo su ku bani ku daina kila wakala ko ku in ɗau dutse in rusa goshin sallah ai dakata malam dan akwai maza a gabanka yanzu za ka yi nisa ka yada takalminka shawara ɗaya ce mai gida ka kama gabanka shine mafi sauƙi ko ka je da tsamin duka an gaba ni da galihu an gani fare ne an gaba ni da damar da zan kirawo ne za a tauya amma alaikum salam sannun ku da hutawa yawwa barka da zuwa yawwa ina ganin bayan Allah nan wurin ganin ne yadda kuɗi na rana ita yau na biyo wannan zan wucewa nan ne yadda kuɗi na kai baba ka ji abin da kici a gaje kariya zan maku ne in ce na yadda kuɗi na nan wurin har ku tsaya ma abin ka ku fito min da kuɗi na ban san to bari mu duba ma nan gurin kana ganin kuɗin kai da kuɗin kudi ba mu nan wuri ne ta zuwa ai shi ne kudi ba mu a haito man da kudi na wallahi sai a haito wayo Allah ya gudun naka baba wannan riga fa wayo ni Allah mamun mai a cikin buhun can dalla kwai ne
A je mana sunan ke. Me ya cikin aljihun ka? Wai tsaya. Cike mu ga ko me ne. Wannan ma yana gan su ne yan zara. Nan na hala. Nan ne kwai ne. Kwai ne me kwai ne. To me ya cikin aljihun ka? Da cike muna abin da cikin Wani aljihu. Allah. Ba ka sirki wasu na ku sa ma bir. Yau na gama da gama. Mamana hannu. Ai shi. Turo Allah. Turo mu da. Turo. Ba ka turuwa. Malam na bari mota kan malam. Bari kan mun mota ne kan malam da Jirgin sama ne ya faɗo ma. Kai tire mu wannan riga ba. Wannan ma riga. Wannan Ina rigan ma ta ƙaurayen ki ma duk shirin zama na. Tire mu da ita. Akwai kwantar da hankali. Wayo Allah. Ba ka tire mu na zama. Wayo Allah. Wayo ni kaina. Na gama da Tire gama. da ka ce ma. Ai shi wannan ba. Ba komai. Ba komai a mai cikin dai kai ka same Wallahi shi kenan abin da a.